wato ba ku ka san wannan wanda ai ba kai ne sai ba da ma ka san mun ai dare kani nan dai da randa ba din fa kun ai ba na kai duk duniya ka tabi tabi nan da zan ga amma in ka je jihar Niger akwai mina idan ka je Saudi Arabia akwai mina so shi ne duk duniya yawa yawa to nan hanya ka san manyan motoci suna da suna tafiya Lagos ras ras yawa to nan na zo tsallakowa ta gefen titi wata dab trailer ta ciko mota dab da shanu tabbata kai irin over body ke kwarai da gaske tabbata kai dawa tayan motar da nake ga ma da ya daga sai ya kai kawai akan kai fa je fa samu kokari ya kurku da miki na man jiki na yadda kan karo a kwata nan da Allah yake nake da wani dab din da yake yana zuwa ce wannan kamar na gane shi dan wanka ne na ce dabta ni ne ya ce to inda za a yi dan wanka tun da Allah ya sa ni na san ka ba zan dauke ka kai ka asibiti a maka magani Allah ba shi ka farfado iyayen ka sa biya kuɗin na ce a ba ma su ba ko ni ma zan biya kuɗin ai Najeriya akwai kwararrun likitoci duniya kuma akwai kwararrun likitoci akwai hadabi bai kwarai da gaske irin waɗannan abubuwan na rayuwa in ana kai a maka sai a yi ta daure ma kai ni ka gan da nan a kalla karaman takadiri na shekara 70 ina tuka trailer tun ma ana hawa irin motoci na da irin na da dubul hoji irin su wani sabe wanda motoci ne wanda in za a sa suke na ba sai dai a danna hannu ne zai yi haka hannu ne na kata ko kafin da nake da kai to shekarar da ta zo garin nan ta shigo Najeriya ni ne direban ta na farko aka kake ba mota trailer da kaya daga Lega na biyo tohuwa hanya ta jaba kenan ne na gangaro tafiya nake sai su wannan garin da ka ji ana ba da labari da maku waɗannan da nan na biyo gaban dogari sai ga wani direba na dan gwaje shi ma yana farkon tuki shi ma sabon direba ne da sai nan da nake sai na ji wata ƙara a cikin mota ga san direba in dare dole ne sai kana kana jin sautin motar kare da ka ji sautin motar ka ka ji me abubuwan ta me a cikin ta sai na leka wata yar ƙara na ji bayan na jige ta gina ina dai kowa na ji wannan ƙara kawai wannan direba na dan gwaje yana zuwa kawai sai ya shige da kai ya kiu ya dinke min kai Allah ya ji ta take zan bada wuta nake banga ciki kai yana ta gina zan bada wuta take zan bada wuta nake wuta nake ban ankara ba ni da kai ba sai da rosa mutum suka sare ni a ga da tambarawa sai dai gurin Anderson to ai ba ya ka tanga ya maka mala ina daya a nan gurin sai aka ga babu kai direba ba kai aka zaro ganga jiki na aka aje kai to ba kai sai na za a yi ai magana sai ruwa ta fice suka ce to a nan su ma za su nuna kwarewa nan suka danga biyo duka dukan jinin da na maka na da yake ne dana zuwa Kaduna sai gori ya dabar ba ce mu daga baya sai suka tsara ganowa ga gori ko aka san kamando la ilaha illallah suka bina sai da aka je kagina a kofar gidan Alhaji Ibrahim ta gina sai ga kaina a gurin shi Alhaji Ibrahim ta gina ya gane kaina ne har ya siyo min abinci ya kawo ruwa ya sa an hada min shayi bayan ya gama kuma ya kunna wa kanna wata gariya yana ya ka ga abun mamaki annan rosa biti suka dauko kan suka hawo mota suka zo suka lana min shi a ga da tambura sannan na ƙara zo Kano na ga iyali amma wannan abun na ta sai a hankali yanzu kanka yi kai ina wallahi baba ina da shege nake kai baba bari mun nan Allah kare da kake Allah ka yi aka da kai da biya ka ga mun kake tire da ka da sai ka an kan karo ga gafikin ka ka akan kwalta dan uban ka burodi ne kai ko jinjin ne kai to dun mutumin da tire da ka da ka ya tashi ai ba ma mutum ba wallahi mota ba mota din dire ne da ka ta ka mota tashi take daga aiki bari kai dan adam ni za ku yi kanki a yanzu da na tattago ma wannan ai kare na kanka.